mala'iku suna muhawara game da ɗaukaka daraja ta al'ummar annabi Muhammad. Banda annabi babu wanda ya samu wannan falala. Sai Allah maɗaukaki ya ce, kamar yaya ce fi darajati, sai ya ce, ita'amu ta'ami, ciyar da abinci, walinul kalami, faɗin magana mai sauƙi mai daɗi, wa salatu bil laili wan nasu niyamun, mutum ya tashi a cikin dare ya kama sallah lokacin da mutane suke bacci. Yanzu kaga idan ka ciyar da abinci, darajar ka Allah yake ƙara ɗagawa. Allah sai ya ƙara ɗaga darajar ka in ka tashi kai qiyamul laili haka, to kaga annabi ya ci jarabawa, tambayoyin da Allah ya masa ya amsa. To sai Allah ya ce to tunda ka amsa, qul bari koya maka wata addu'a, ka faɗi wannan addu'a. Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairati. Ai kaga ga abubuwan da ke sa mutum ya ci ribar rayuwa. Idan ka tafi masallaci takawarka ana gafarta ma zunubi. Idan ka ciyar da talaka ana ƙara ma daraja. Amma ba za ka iya ba sai da izinin Allah. Shi yasa kafin ma annabi ya rabu da Allah a mafarkin sai da Allah ya ce to bari